predatory of love, lust, and likeness for same woman. Idan abun da yake aje a zuciyata ba so bane, to menene? Sha'awa? Na so ki tun kafin ki zama abin sha'awa. Yadda kyakkyawa ka dauka mummuna, ko ka yadda hankali ka dauka hauka, ko ka kauce hanyar lada, ka bi hanyar zunubi. Ban gane ba, za ka ga. Mata hudu, kun ji zuwa sabo da kasaitar shi. Mata hudu, an ismaka mini. Story and screenplay by Ibrahim Wadiwa, produced by Usman Mukasu, and directed by the eloquent director Aminu Sara. Tai fada ne miji. Tai hu. Haiwa. Kai ka ji saka gina so a inda Allah bai aje filin sa ba. Jahilin addini, jahilin rayuwa. Ba ni ba ta kariya, uwar ki ta kariya. Siyo shirin wata hudu kwalliyar tsarin sa fitacciya ce a fili radau wata hudu ba wanda muke jin ina kaunar sa ba wanda muke ganin ya kwanta mun a zuciya na kamar wannan yaro kuma shi kadai nake ganin ya dace da ni.